balalau shugaban izala ne? Balalau ka tuba, ku daina damfarar mutane, ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya. Kuma ina roƙawa balalau Allah, ina roƙawa Kabiru Gombe Allah, Allah ya keɓo su, Allah ya kare su, kada turawa su yi amfani da su a London ko a Jamus su kawo fitina Najeriya. Allah ya kare wa'yancan yara. Shugaban jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna na gudanarwa wanda da balalau yake kai shine a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, shugaban izalatul bid'a wa iqamatus sunna na gudanarwa. Jama'a ku shaida, ba ma tare da balalau, ba ma tare da Kabiru Gombe, ba ma tare da Yakubu Musa, wanda duk ya je amfani da sunan izala